Izza So takun farko Season 4 Episode 10 shine wanda aka kawo maka na ƙarshe a tashar Bakori TV. To mai sauraro, kamar yadda ka sani yanzu kuma kana jira Izza So Season 5 Episode 1 wanda shine har yanzu kake jira a kawo maka domin more kallonka. To mai sauraro, kafin mu kawo maka wasu batutuwa ko kuma shari'i ko wata sanarwa da ta danganci wannan fim namu mai albarka, muna buƙatar ko kuma muna barin addu'ar mu ta cewa idan wannan shine karin farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kadai zaka dinga samun bayanan mu da zarar mun daura ko kuma in ce sanarwar mu ma baki ɗaya. Domin wannan tasha tamu mai albarka tana kawo maka sahihan labarai ne da suka danganci wannan fina-finai ko kuma ma fina-finan Hausa masu dogon zango gaba ɗaya. Domin wannan tasha ta mai albarka ba iya fim ɗin Izza So take kawowa ba, har wasu fina-finan da suka shafi Hausa masu dogon zango tana kawo ma, wanda ba su na kawo ma misalansu ba, ka san wani fina-finai ne. To mai sauraro, idan muka koma ga bangaren wannan shirin fim mai suna Izza So wanda a yanzu ake yi takun farko, idan ka duba mai sauraro zaka gani cewar wannan fim ya ɗauki dogon lokaci ana kawo maka shi, wanda an tafi hutu da daɗewa, wanda a yanzu idan ka je tashoshin bakorin ma zaka ga sun fi watanni kafin su ɗora wannan fina-finai, domin hakan yana nuna cewar sun tafi hutu kenan, wanda yanzu haka wasu fina-finan ma suke ɗorawa a wannan tasha mai albarka. Wanda mai sauraro, har yanzu ka daɗe kana jimirin jiran wannan fim mai dogon zango mai suna Izza So kuma ba a kawo mashi ba. To wannan jira naka ba zai tashi a banza ba, domin kuwa mai sauraro suna shirin kawo maka Izza So ne wani takun da baka yi taɓa tsammani ba, domin kuwa da an kawo zaka karkada kwarkwata idan ka more kallon wannan fim. To insha Allah mai sauraro, har yanzu dai basu fitar da wata sanarwa ba, amma kamar yadda muka ɗaukan maka alƙawari a baya, da zarar mun samu wata sanarwa da ta danganci wannan fim za mu kawo ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda ka sani mai sauraro, wannan fim dai an ɗauki tsawon lokaci, wanda an ɗauki wajen wata 3 kenan ba a kawo shi ba, wanda a yanzu idan sun kawo shi ma dai su canza wani salon, domin kuwa za su shiga season 5 ne. To mai sauraro, kamar yadda ka sani an yi gwagwarmaya dai a wannan fina-finai da aka kawo a baya. To wannan fim su ma suna so su ƙara kawo shi ne domin nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, domin wannan fim ɗin fa ya kunshi wasu batutuwa ne da rayuwar mutane mabambanta, domin kuwa ba iya nishaɗantarwa yake ba, har da ma faɗakarwa baki ɗaya. To insha Allah wannan fim namu mai albarka zai ci gaba da zuwa ma a tashar Bakori TV mai sauraro, domin kuwa a ci gaba da nishaɗantar da kai da faɗakar da kai mai sauraro kamar yadda muka saba a baya. To wannan shine kanin labaran da muka samo ko kuma in ce muka kawo ma, domin kuwa har yanzu a fejin sama na Facebook mai suna Laman Ahmad ba a ɗora wata sanarwa da ta danganci wannan shirin fim mai dogon zango ba. Amma mai sauraro, kamar yadda muka ɗaukan ma alƙawari, da mun samu wani bayani ko kuma wani sanarwa a game da wannan fim za mu kawo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode mai sauraro.